Salamu alaikum. Baba. Ah baba, ina ganka da ta. Ah, ta. Ai baba, wannan dan goma gida. Ah, ai ajar yanzu fa dai suke kaya. Gida kamar dan goma. Gida ke da goma gida ta mahaifa ta mana. Eh, Plateau State. Latin da goma? Can dan goma. Alhamdulillah. Wannan kwana ke kada nawa? Ke kada nawa? Muna gauna muna cikin fitina da kai. Wallahi babu. Abin da an waye gari sanadiyar mai girma gwamna Ezladon. Kowa ya zauna lafiya. Wallahi an samu zaman lafiya a Falaji. Shekara ta shida muke nan muke ciki. Ya huce wai. Ba duk ƙarar taya ta bashi ba ballan da za a dauki ran wani. In dai ka je wani abu ya ce bam to yara suka masa ballan ballan ta wasa. Wannan gaskiya. Amma dai da sunan tashin hankali to Allah yayi maganin abun gwamna Ezladon yayi maganin abun. Saboda haka godiya ta musamman mu Allah godiya mu gode mu girma gwamna. Ya na plato Allah ya saka maka dare gwamna ne wanda ba ruwansa da nuna kabilanci ba yayi gwamna wanda ba ruwansa da nuna bambancin addini wannan gaskiya ne gwamna ne wanda yake shi kowa nasa wannan haka a zo a zauna lafiya ai zaman lafiya a ci tare a ci tare a tsira tare wannan gaskiya ne wannan shine bawan Allah nan da da sharri a cikin zuciyar gwamna Ezladon na'am ba zai koma kalo na biyu ba zai koma ba amma mutum ne da yake son al'ummarsa wannan gaskiya ba kuma ya nuna bambancin addini baya ne baya nuna bambanci na kabila wannan din nan ya ce gaba ɗaya a hada al'ummar Plateau State su zama tsintsiya madaurin su ɗaya ba dan kowa domin jihar Plateau ta ƙara samun ci gaba wallahi wannan magana da ka faɗa na yanda da ita to kwanan nan naje ɗaurin aure a mango Allah sarki kuma naje ɗaurin aure a bukun eh ba za ka gane waye wannan waye wannan ba baki ɗaya muka haɗu muka cakuɗe aka ce hidima arziki baki ɗaya gaba ɗaya aka cakuɗe aka hidima arziki mu da gidan horon jini a jika har wani abu aka ware gurin kaɗe kaɗe da rarrafe na murnar bikin kwana muka yi Allah sarki ba wani bambancin kabilanci ko bambancin addini ko bambancin yare a duk gaba ɗaya gwamna lalan ya saita komai kuma komai ya saita ci gaba da masa addu'a Allah ya ƙara kai a kiro amin kuma gaskiya amin amin mallam kwalan ya saka tuba guraren da ba yi titina ba eh a sanadiyar gwamnati can baya eh yanzu duk an shiga an yi titina Ezladon ya yi titina kuma bugu da ƙari yana da can da nake maka na akwai wani rabin alhaji baba ku aka ba su ta kuma ke da kuke minority leader shi ma da ya zama dan can da nake maka wannan kungiya ba aka mutum arziki ta Plateau this unity forum sana iya bakin kokarin su yanzu shekaran nan da zamu shiga tabuwa za su gagarumin taron su na farin ciki da murnar an shekara hudu zuwa biyar to ana zaune lafiya ba fitina ba da ƙara komai ba wannan taro ya halatta yi shi domin an yi taron banza ba ballan da taro na zaman lafiya to wannan taro kuma ba ya sami na zauna ba zama an zauna kan ya aure a ta gidan ka ya mu kai ma don gida ne ma no ka ji kudi ya ku ba ka ji ya daraka kan ina ba an tabbata ai wannan face face da harba harban da ake duk muka baro muka dawo nan abin ya da ban wannan Allah ne kuka ne ba ba ga Allah Allah ya saka lalan da alheri lalan Allah ya saka baraka yanzu ba wannan kwanan da can da nake ba ka ni ba ke da ba da don gidan yana bacci numfashin sa sai dai ka ji yana chafe Zaman lafiya. Zaman lafiya. Mu tsakanin mu da lafiya. Sai godiya. Allah ya ƙara dafa mu. Mu je ba da kwana. Mu biya gidan da wani ba da ni za a tafi mu koma gida.